Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Yan uwa barkamu da sake saurare da ku a cikin wani sabon bidiyon. Insha Allah bidiyon mu na yau mun kawo muku sabon darasi ne akan koyon editing. Yadda zaka koyi editing a cikin wayarka ta Android da yadda zaka gyara bidiyon ka in YouTube channel ne da kai da koma dai waye dai. Da tare da app din nan mai suna KineMaster. Domin ganin za mu yi wannan aiki sai ku biyo mu a cikin bidiyon. Za mu rinka kawo muku shi episode by episode da duk wani abu wanda ake a cikin app din kenan. Kai tsaye mu shiga cikin bidiyon, amma kafin nan dan uwa taimaka ka da alamar subscribe, ka taimaka ka da alamar ƙararrawar sanarwa ta yadda zarar mun ɗora sabon bidiyo za a sanar da kai. Da wannan bidiyon ya burge ka taimaka ka da mai alamar like, yi share da yan uwanka domin kowa ya amfana. Nagode. Mu shiga cikin bidiyon. App din da KineMaster yana kasan description, sai ku je ku taba ku yi downloading nashi. Kamar da kuke gani ga tunan gurara, bara na shige ta ku gani. Ko sun ku da yawa sun san KineMaster, wasu ma ba su san ta ba kuma. To bayan KineMaster ta bude, wannan shine gurin da za ta kawo ka. Farko da yake ni ina ma dan yi aiki da ta, za ku ga project nan ta dan aje min. To kai ba za ta kawo ma wannan ba idan baka taba aiki da ta ba. Za ta kawo ma nan gurara. Nan gurin store ne, idan kana data sai ka kunna ka je ka yi downloading na irin sound, effect, sticker da dai sauransu ne. To nan gurin sai ka kunna data ka je ka yi downloading nasu. Nan kuma shine bangaren editing din kenan, zan ce da zamu shiga. Nan shine ka shiga YouTube channel din su kenan, ka dudduba wasu abubuwan. Yanzu kai tsaye mu zo mu shiga wannan babban alama ga ta nan mai plus. In mun zo nan za su tambaye ni bidiyon mu wani kala zamu. Idan YouTube channel ne da kai ko kuma irin short film ne zaka gyara, to ga irin nakunan haka na tsayin nan. Idan kana so ka bidiyo na tsaye ga nan gurin irin na Instagram ko na abin gashi nan. Ga kuma wani nan shi ma idan irin shi zaka yi. To mu yanzu zamu yi irin wannan kai tsaye, sai mu taba kai shi. Bayan ka taba zai bude ma kamar haka zai bude ma, ba wani bidiyo ba komai. Nan wannan shine inda zaka dinga ganin bidiyon ka idan ka dauko. To nan kuma shine inda zaka dinga tsawon abin ga bidiyon ka kenan, bidiyon ka inda zaka yanke waye da duk komai dai nan za ka gan shi. Wannan shine media inda zaka taba ka dauko bidiyon ka. Ranan za ku ga anan duka ba abin da zai taba ma, shi kadai kenan. An ka taba na ko kamera ga camcorder ga nan guraren. Yanzu sai mu taba nan domin mu dauko na abu kai tsaye. Yanzu bara mu bushe to kamar da kuke gani wannan abu mun dauko shi ga nan, kuna gani. Bara na suke shi ku ji ga wurin da zaka dana ne ka saka. Yau kuna gani. To sai zaman wannan bidiyon tawa zan yanke ta misali, to ka taba akan abun sai zaman cewa haka daga nan baya zan yanke wannan wurin. Bayan na taba ka to ga alama almakashi nan ga ta ne ka taba. So za su baka zaɓi cewa ina za ka yanke, nan farkon ko kuma nan ƙarshen. Ga nan wurin da zan sake taɓa. Ga nan idan nan farko ne ga nan sun yi alama ya ka taɓa gurin. Idan nan ƙarshe ne haka. Idan raba bidiyon za oke na yanke. Bala idan yanzu kun ga na yanke ba a cikin haka nake so ba, to ga alama wannan nan sai ka taɓa sai ka maido da abin. Kun ga na maido ta. To idan zama na raba bidiyon zan yi ga nan. Kun ga na raba bidiyon biyu. Zan iya danna wannan haka. Kun ga na gani ko ce daban-daban take. Kuna gani ga nan wurin. Wannan shine da ake rawa bidiyo. Idan yankewa ne kuma gashi nan sai ka taba alama almakashi sai in taba nan side din. Ko gana yanke gefen bidiyon. Kuna gani yan taba wannan alamar gata nan. Kuna gani bidiyo ta rage. Kuna gani yadda bidiyon ta koma. To yanzu sai mu je abu kai tsaye abin da ya shafi zoomin kenan. Misali bayan ka taba haka ga alama nan ta wannan abu sai ka taba kanta ga nan. Kuna gani yadda bidiyon ka za ta kasance zoomin ɗinta. Idan kai haka ila farko da ƙarshe kana so ta kasance ya kai ka danna wannan alama ga ta nan, sai ka danna sai ka je nan kai sai haka. To da nan haka kuna gani yadda bidiyo ya ta misali. Yawa yanzu sai zama na to ina so na ga na cire audio duka na bidiyon. To ga nan gurara nan shine ga nan kuna gani wurin audio. In ne kasa da shi haka na cire shi duka, ko kuma da nuna alama idan ɗaya ne na cire na wannan bara ku ji yadda za ta bada.
kun ji ba sound ko yau sai ta gaban ita ke da sound. Idan kuma zan bude bidiyo zaka danne haka sai ka ja ba ka kara mata tso bane, a ka bude ta ne saboda ka ji daɗin aiki. Ba gani kuna gani a nan guraren. Idan kuma zai zama na cewa kana so ka maido bidiyon ka ne wadda ka yanke ka taba, bayan ka taba ka zo nan ranar sai ka ja. Kuna gani to na kawo bidiyo ta sai na kama na mace ta. kuna gani wannan ba su to ga nan guraren. Sai ku bai mu a cikin channel ɗinmu a cikin episode 2 domin ku ga wasu sirrikan a cikin wannan app. Mun gode da kasancewa tare da ku kai da mu. Ku taimaka ku danna alamar subscribe.